Granada. Yaushe suka fara, yaushe suka danno. Kaji, waya ba ni wuri gero. Malam uwa na san ka. Ni ka sani ni inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai na ka sani. Ai ba ka ce ka sani akan me? Wallahi na san ka hautunan nan da yake fa ta fa. Dan wai gabata nan ne. To amma ba zai yi a ce ka san malam ni baka sani ba. Yau sai ka mutan faɗa haka. akan me zaka ce? Malam ina ka shiga ne wata biyu ban ganka ba. Kai ma? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai Wata biyu ban ƙara ganin ka ba ina ka Ni shiga ka ne sani? wallahi. A'a baka sani ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Har mutum biyu? Ta za ku ce kun sani? Tashi muna, tashi muna, tashi muna. Give me that wine, say rocket. Oh yeah, baby, go down low. Kai? Ni na sha mawayoyin nan na za ku kwace?